الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويغفر لكم والله غفور رحيم لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان اتباعي إلى يوم قيام الناس لرب العالمين يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ƙaddarce mu da haɗuwa da ku ‘yan uwa musulmi a cikin wannan babbar garka mai albarka gurin masallacin juma'a na ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatis sunna wadda shugaba Dr. Abdullahi Balalau ke jagoranta a cikin wannan babban gari mai tarihi wato birnin Yawuri ba Yawurin ba birnin Yawuri inda aka gina tarihin Yawuri a kai. Birnin Yawuri Allah ya ƙara ma birnin Yawuri ci gaba ta kowane ɓangare. Matsaloli kuma na birnin Yawuri Allah ya yaye su, addu'o'in da muka yi Allah ya tabbatar da su ga ko'ina. Wato a kawo ci gaba, matsaloli kuma a yaye su. Gaskiya idan mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imomi da ya yi muna, to ya kamata mu yi babbar jinjina ga wannan gingime mai malami da ya taso tun daga birnin Gombe ya yi takanas ta Gombe bai tsaya ba sai garin Jos, daga garin Jos takanas ta Jos ya bugo kuma sai Mina, Niger State, daga Mina kuma ya sake bugowa takanas ta Mina sai Kwantagora, da Kwantagora kuma ya sake bugawa takanas ta Kwantagora sai Rijau, daga Rijau kuma takanas ta Rijau sai nan birnin Yawuri. To in kan lura wayannan garuruwan duka da anka ambata sun hi birnin Yawuri yawa, amma tarihi kan to Allah ɗaya san uwar kwaɗo. Shi dai Malam Abubakar Bolari Gombe Allah ya saka da alkhairi. Kai haƙuri Malam Abubakar, ƙila Gombe bata girnin birnin Yawuri ba, ko ba haka ba, komai yana iya yiwuwa. Wannan gari birnin Yawuri mu idan ana ba'a ana yin ba'a, amma in an zo saman membari birnin Yawuri ce. Kuma in ƙarya ne ai balangada shaida ne, ku tambayi sarkin Zuru, shi da kai ne zai faɗi. Don babu hanyar da ya isa in ba koko ya koma ba ya ƙetaro face sai ya shigo yankin ina birnin Yawuri. To sannan mutanen birnin Yawuri ne suka ɗauki mutanen Zuru suka kai su gabas gare su don su koyi sallah. Haka ne ko ba haka ba? Tsakani da Allah haka muke.
to shi yasa duk lokaci da muka ga sun fara arola mu ce to su rinka biyo wannan tun da nan aka koya musu abubuwa su dawo. Allah ran makakka yi aikin da ba naka ba kada ka bata mana tarihin binni to ala kulli hali alhamdulillah wallahi na so in yi wa'azi dan kullum da za ku ga ina shafa ciki na. Akwai wani abu da an ka hana ni ci saboda na sha gas har yayin min yawa zama na Sudan. Likitoci sun ga ce to duk wani abin da adda alaka da gas ka rage cin shi saboda in ka ci shi yanzu zai kumbura ma ciki. To daga ciki akwai cabbage kuma ni ina jin daɗin shi. To ɗazu da la'asar ni ga wata shinkafa da wake an haɗa ta da cabbage. Tunda ni ba badakare ba ne ko ba haka ba, ni ce a kawo. Ko da mun ka zo nan ciki na ya hasala. Shi yasa su ma mutanen birnin yawuri da yake kara a nan tasu sai an ga ce wayan je in ƙara cin abinci ni ce ina kuma ai dubaru ne nake ta yi. To alhamdulillah muna tare da ɗaya daga cikin iyayenmu na wannan jiha mai albarka, Dallatu, kuma Dallatun birnin yawuri ne ko na yan gaski na birnin yawuri ne. Alhaji Yunusa Musa kuma kwamishina na lahiya na Kebbi State. Allah ya ƙara marufin asiri. Kuma ina son mutane su sani shekaran jiya ministan ilimi ko in ce ministan tallafi da jin kai ya bani wani tarihi game da birnin yawuri amma ba sai mu haɗe shi nan ba. Ai na sani. Na ce amma kai minista duk abin nan da ka faɗi ka dai yadda birnin yawuri ta hiku masu ilimi. Ya ce ai profesa gaba ɗaya da kake kore malam ai a in gaske an ka fara shi. Ni ce ya gudu kuma yan bayan gaske ban ma Najeriya ko. Ya ce malam bari dai mu samu lokaci mu tattauna. To gaskiya alhamdulillah malam Abubakar Bolari Gombe in baka sani baka sani. Wallahi ƙungiyar Izala ta ƙasar Yawuri nan ta fara masallacin Juma'a. Nan cikin garin birnin Yawuri duk ɗan Izalan da a tsohon ɗan Izala a Yawuri. In dai har yayi ta lokacin da an ka assasa ƙungiyar. To birnin Yawuri fa nan ne ya fara sallah. Ta Juma'a ba lallai nan ne. Kuma mafi yawa mu in dai ba wancan profesa Allah ya gafarta mishi wato Mahadi Adamu in gaske ba, gaskiya professors din da aka gare mu duka na yan birnin Yawuri ne. Amma alhamdulillah yanzu Yawuri ta samu daktoci ne ga suna yanka shigo birnin Yawuri har barbada suke ƙasa. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci yan masters birjik suke. Yanzu ma ina fama da ciwon cikin nan, wani cikin ɗiyanmu ya ce mai malam ina son na yi digiri na a Islamic studies, ya ce ina son kuma na yi kuma masters na yi classworks na gama saura na mi research na wannan rubutu da zan yi na project. Ya ce ina kuma son in yi rubutu akan Islamic kuma akan shaksiyar wani anan birnin Yawuri. Rannan mun zo za mu je Kimo sai motar mu ta yi zahi nan mun ka aje, sai mun ka samu wasu yara sai muna magana suna tambaya su, nace kai nan kake birnin Yawuri? Ya ce nace amma kai dan kasuwa ne? Ya ce a ba dan kasuwa bane, ai na yi BSc dina ma tun kaza yanzu haka ma. Nace kaiwa na dube shi mallan zabban mamaki, amma kun san gyaran da naka son a yi birnin Yawuri bana an ka fara Izala ba. Kowa girma Allah ku hitar mana da ƙwararrun malamai na Izala cikin wannan gari. Ba kurun mu zo a yi wa'azi ba, a'a wayanda za iya fuskantar bid'a da yan bid'a, wayanda in sun ce hadisi a ce hadisi, idan sun ce Qur'ani a ce Qur'ani, idan sun ce qira'at idan an ce sunna, idan an ce bid'a ake son a yaƙa a samu sojoji
wayanda suke su kuma na yakin bid'a yanzu an samu na kariyar ƙasa ga suna Allah ya musu albarka. Kuma kafin su akwai wasu saman su ma kafin su akwai wasu saman su. Amma muna son sojojin mu ƙara samun na yaƙi da bid'a don tsaye da sunna, tunda mu ba yan zuru bane tsakani da Allah. Su yan zuru sojojin kullum ake ta samu dai na, to mu ko muna son mu samar da wayanda za su yi muna kariya ga sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In babu son sunna, wannan bawan Allah ba zai taso daga Gombe ba yayi ta lilo har ya shigo wajen mu. Kauna ce ta addini kawai. Ya ku matasan mu na Benin ya wuri, wallahi ne ina bin ku bashi kowa na karatu na Allah tsine uwan mai ƙarya. Muna so yadda muke a cikin Benin ya wuri da wannan kyakkyawan tarihi, garin ilimi, garin jagoranci, kuma ga makaranta na ga asasa. Shekaran jiya wani bawan Allah ya ce dan Allah zai je Benin ya wuri, akwai wani bawan Allah da aka ce yana taimakawa, sai na rako su, mun zo sunan shi Alhaji Haruna Yawo ko haka ne ko? Ban taba jin labarin shi ba wallahi, kuma ni ban san da wannan makarantar ta wannan bangaren ba. Sai na ga makaranta irin makarantun da ake ginawa a Abuja ga ta Benin ya wuri. Na ce to yaushe an kai wannan makaranta, an ka ce shi yayi ta. Na ce ya taba gwamna ne, an ka ce a'a. Sakataren gwamnati a'a. Da mun ka je na ce mai to kai me sana'a ka? Ya ce ni dan kasuwa ne. Dan kasuwa kuma bai yi wani tsufa da yawa ba. Wallahi bai wani tsufa ba. Dan Allah ran mai hishe hurhura, wahalar dai ce ban san wanda ya yi wani shaɗi. Haɗi da Allah. To Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya ya ku jama'a mu sani sunna tana bin mu bashi. Ya kamata mu sani sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kathratir riwayat fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim wa ghairihi ma zance riwayoyi daban-daban a cikin sahihul Bukhari da sahihu Muslim sun yi yawa game da tarihin wasu zakakuran matasan sahabbai da aka samu zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda hamma malamai suna musu lakabi da al-abadila. Yanci al-abadila Abdullahi ne, wato Abdullahi ibn Zubair, Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Abbasin, Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhum. Wayannan dukkanin su matasa ne. Ko da aka zo Madina, ko da aka yi yakin abin nan Banu Quraiz ne ko? Banu Quraiza. Wannan Abdullahi ibn Umar bai balaga ba. In ba namance ba na akasa. Amma Abdullahi ibn Umar yana ɗaya daga cikin manya-manyan mashuhuran malaman da yanzu aka duba muwaɗa na al-Imam Malik na kowace riwaya. Muwaɗa ce riwayatu Yahya ibn Yahya, ko muwaɗa riwayatu Muhammad, ko muwaɗa riwayatu ibn Wahab, ko muwaɗa riwayar Shafi'i, ko muwaɗa riwayar wa. In ka duba za ka ga yadda al-Imam Malik ke tararaya yana lelan magana Abdullahi ibn Umar saboda muhimmancinta. Ka je ka duba cikin sahihul Bukhari, daga cikin manya-manyan asanidu da al-Imamul Bukhari yake bugun gaba da su cikin sahihul Bukhari sune hadisai irin nasuwa na gidan Malikin an Abdullahi ibn Umar, Malikin an Nafi'in an Abdullahi ibn Umar, ko Malikin an Salimin an Abdullahi ibn Umar an annabi, ko an Umar an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za ka ga manya-manyan riwayoyi irin na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Za ka ga riwaya irin ta Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Wayannan matasa ne da aka samu daga baya, su ne suka yi karatu wajen wasu manya da suka gabace su, matasan Benin ya wuri.
wace irin niyya ce ta ɗauke da mu yanzu? Malamanmu sun fara manyanta. Ƙungiyar Izala Allah ya bata malamai, duk lokacin da wani ya tsufa sai kaga Allah ya hidda wasu zakaru. Ana cikin yanayin abin da ake yi, Allah ya ɗaukaka darajar malamai guda biyu, Malam Ibrahim ba mai shinkafa, Malam Habibu ya ƙaura, bayan su ɗan gungu sun ba annabi. Wata cikin duniya